duniya ba san Fadima ba. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba. Ya sarkin da ya rayu tun kafin ma ya yi rayuwa, Allahn da ya rayar da rayuwar wasu a cikin ruwa. Magagin jinsi daban-daban kuma ba damuwa, shine ya yi wani baki wani fari ya yi tururuwa. Allah ƙara isa da martaba ga zara farar uwa, sannan ƙara salatika mai alfin gawa. Sayyidina Muhammad Rasulallah garkuwa, a sa Ali har sahabu da bazar su muke rawa. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba. A sa kudubul makatu mai kore damuwa, a yau babu abin da zan yi ba gausi yan uwa. A kullum ku ne tafakkuri na mai kusawa, cewa abul futuhati mayar lahir uwa. Salamu ala Fadima tilin zamun rayuwa, salamu ala ‘yar gidan ma'aiki Siriya uwa. Ki amsa yana na kar da ni in shiga damuwa, domin ke ce shugabar ‘yan aljanna ki bar ruwa. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba. Ba ta bewa ba ma a yau wannan rayuwa, ana neman janna wasu ko sun shiga dimuwa. Ta yaya mai jin kishi ya sha mai ba cutuwa, ta yaga hanya santa zan fada tururuwa. Kamar yanda ake faɗi soyayya fa da damuwa, kaso wata ya ja'ira ta maka ka damuwa, kana mata so marar misali ka fada ruwa. Wata ran ita za ta saka kuka ya ɗan uwa. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba. Wanda ya kauce wa umarnin Allah yana ruwa, duka ɗauke tunanin ka bai wa budurwa. Soyayyar manzo da alihinsa ta fita ma'uwa, baka so manzo da alihinsa ka so doluwa. Farko annabi ya faɗa kaso na farkon faruwa, sannan na biyu kaso alihi na kuma je zuwa, sannan na ukun kira atil Qur'ani ya ‘yan uwa, kuma ka ƙi ka ɗau guda ɗaya ka shiga damuwa. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba. Baban kada za a kyale ka a rayuwa, ba wahala ka kibin umarnin Allahuwa. Kuma ma wai kana musulmi to anya kuwa, an ce in ka isharar masjidi ka ita kasuwa. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba. Idan in har mun kula a yau mafita ‘yan uwa, kadai bin Allah da san batula mai afuwa, shine dai tsani na gaskiya kuma ba cutuwa, kaso annabi da ma'alihi na saka sharuwa. Batula a mata kamar ki samsam ba sabuwa, kin zarce Maryama Imran can kololuwa. Wane matsayin Asiya matar Fir'auna uwa, kin take matsayin baki suna da daka gaisuwa. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba. Amma duk da kan Batula ba ta da wata damuwa, tana kwana mai yawa ba ta ɗori garkuwa, sannan ba ta bakin ciki akan sha'anin rayuwa, kama da mahaifinta cib da cib ba sa rabuwa. Allah ya raba dai ya zan biyu don mi ganuwa, ma'aiki da Batula tun azal ba sa rabuwa, da ta ji kishi za ya yi shi kuma daga ta sha ruwa, shi ma kuma za ya yi shi ya zara farar uwa. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba. Da ta tashi tana gidanta zai miƙe ba nawa, da ta zo ta yana a zaune zai ba ta abin hawa, ya ce zo nan Fadima abin fahari gun uwa, bara na takaice Rasul ya ce zara uwa.
da mut alhamdulillah zana sa aya yan uwa ina roƙon rabbana kamar lilifi a rayuwa ni abba na annabi nake gari na insharuwa baban mu ubangiji kara mai lilifi a rayuwa ba mu da mafita a duniya ba san Fadima ba. Alhamdulillah an saurari kasirar Fadima bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga bakin abba na annabi insharuwa zawiyar shehu mai ramin radiyallahu anhu. Dan neman karin bayani sai a kira mu a 991-49-19 ko 996-51-09 Allah kara mana soyayyar Fadima bintu Rasulullahi alaihi salatu wa salam sallallahu alaihi wasallam. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba. Bamu da mafita a duniya ba san Fadima ba.